Dan Nigeria aka yi. Kai ba lafiya, wallahi ba lafiya. Wace da mu zango ya tsari. Wa da mu zango ya tsari. Zuwa Najeriya kamar barar taba zama fa sai na je na ga cikiyar da mu zango. Gashi mutane suna cewa da sauki, wasu na cewa ya mutu. Ga mutane sharin su ya yawa wallahi. Ga Allah kara mai lafiya, na ga wata shi gaskiya na tausaya mai. Ga Allah da ya rubuta kwanan shi na gaba. Ga Allah kara ma tsawon kwana mai gida na Adamu. Zaki kai ga wani ma masoyi shi ma dan Najeriya kira ni. Zaki na zango. Hello Zaki. Ya Najeriya lafiya. Wa aka ce Adamu ya tsari kuma mutane suna ta cewa ya mutu. Da gaske ne. A jiki da sauki, masha Allah. An kusa sallama shi. Ok, fati Niger ma ta zo. Allahu Akbar, fati Niger ai ta wakilce mu. Mu ɗan Niger ba mu samu zuwa ba, fati Niger ta je ai ta wakilce mu. Amma ba dole zo Najeriya, dole. Allah ya sauke, sai na zo ɗan Niger zan sauka a wajenka. Allah zan sauka a wajenka. Kaji, in na zo ka ce na sauka aka kawo ni kawonci a kanun unguwar ma'azu, to ina nan zuwa Najeriya, insha Allah zan zo ga jikin Adamu. Allah, masha Allah, jikin Adamu da sauki. 'Yan Najeriya, ina nan zuwa zan zo wajen mai gida da Adamu Zango. Gaskiya na jajanta mai saboda yadda na gan shi na tausaya mai oba. Masoya na 'yan Najeriya, ina nan zuwa next month yana 4 ko 5 zan iso Najeriya. Na unguwar ma'azu za ku tarar da ni. Zan sauka a kawo, zan zo wajen wani masoyin Adamu. Rabo Kebi Prince Zaki, insha Allah ina nan zuwa. Na gode masoya, Allah bara ma lafiya. Na bada na ƙara da ƙari na tara tun farko tun can fari. A dan ban shayi.